abuna da ya Allah ya kawo lokaci ka san Buhari ga ya kashe ƙasa. Buhari ga Allah ka raba mu da shi lafiya. Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfin ka zamanin Buhari. Ne don haka ayi hankuri dai. Ai yayi kusa sauka ko? To ayi hankuri insha Allah. Haka dai ko ba haka bane? To wace riba an kaci zamanin Buhari? Babu. Ko guda babu. Kuma ga wani bala'i na ya taso mu al'umma da shi. Wai canjin kuɗi. Kun tabbatar da tuwo bai canza suna? 1984 haka yayyafa. Kuma ya ga abin da ya faru ga Najeriya gaba ɗaya da mutanen Najeriya da tattalin arzikin Najeriya. Shi ne canjin kuɗin nan da yana 1984 shi ne sababbi ya karyewa arzikin Najeriya. Yara kuke, ku samu dattijai irin muku tambaye su. Sai ya zo ya canza kuɗi cikin ɗan lokaci ƙanƙane. Shi kenan da bakin deadline ɗin nan da ya sa yana cika duk wanda adda bakin magana yana tuna har da marigayi sarkin musulmi Abubakar na uku sai da ya yi roƙo sannan don Allah a ƙara lokaci. Ya ce ko minti guda ba za a ƙara daga lokacin da an kasa ba. Kuma ko bana haka za a yi. Na ji mallamai suna ta kira kira ce kun ɓata lokaci ba ku san mutumin ba shi yasa. Cewa wai ka a yi wannan an wuce wurin an riga an bugu kuɗin ko ba ku ga hotonsu ba. To ina bayan an kashe biliyoyi an bugu kuɗi kuma ka ce ka a yi. To in ba a yi ba to ya za a yi da waɗanda da an ka bugu. Ai magana ka a yi ba ta so ba. Sannan lokacin da an kasa kuma duk ƙasar gasu taru su roƙe bai ƙara ko kwana guda haka yana yin 84 mutane sun kai hasara da bakin lokacin nan da gwamnati ta sa yana cika duk inda wasu kuɗi suke da ba a canza ba sun zan sansamin len ba su da bambanci da sansamin len mutane da nan cikin gida da waje sun kai hasara mai yawa to tun lokacin nan ƙasashen duniya sun ka bakar kuɗin Najeriya tun lokacin nan ganin hasarar da sun kai sun gaba karɓar kuɗin Najeriya. Sannan nan mutane da yawa an ka jawo hasara. Na ji wani malami yana bayani wani Lawal Shu'aib na Kano, Lawal Abubakar Shu'aib. Yana cewa waɗanda wasu manya ne yake targeting suna nan sun tara kuɗi don haka bari a yi canjin kuɗi don su yi hasara. Malam Lawal Abubakar Shu'aib ya ce waɗannan da kake targeting ko da an yi ba su da su hasara ba waɗanda baka zato talakawa bayan Allah waɗanda sun ka wahala sun ka samu kuɗi kuma sun ka wahala don ka kai su ne za su hasara waɗannan da kake targeting mafi yawan ma'aikatan bankunan nan duk yaran su ne sannan yanzu misali ina da biliyan 5 misali ina da biliyan 5 sai in kire manajan banki manaja ga don Allah ga kuɗi na kun fara canji an fara ran kai ga kuɗi na akwai biliyan 5 ƙasa a canza min to ran kai ya za a yi ka ɗauki miliyan 300 zan baka kai da yaranka shekara nawa zai kai ka sa miliyan 300 nan ga aiki ne zai canza min in ka zo da 100,000 naka yana kula da kai duk inda zai samu biliyan 5 ɗin ne ya canza min ni zai canza don in bashi miliyan 300 ba su zasu asa waɗanda bayan Allah da na yi noma sun ka sai da tonka sun kai noman tonka sun kai noman rani sun kai mi su zasu hasara don su da ɗauka kuɗi su ta yi banki lokacin nan tun da sai haka zuwa banki har 12 dare sai a ce ku dawo gobe ha koma a ce ku dawo banda gobe har deadline ya cika shikenan an ka baku da buhuwan kuɗi sun zan shara shi asababi ya karewan mutane kuma ya ji irin bacin da an kai mai lokacin kuma ya ga irin bala'in da Najeriya ta shiga da tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya amma don kusantowa ba ya canza suna kuma shi zai sake yi don haka ya canza ko yana nan wanda yake yana nan wanda yake masu cewa kada ai wannan sun bata lokacin su ai an riga an yi qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan inda shawara an ka baku ba a fito da magana ba sai da an ka kare komi kudin an riga an bugo su in ma a jamin za a cire ni wallahi na so ma a cire wai mai amfani naira 10 da an ka rubuta ga kudin nan mai amfani ne a cire shi mana a jami shi ne addini in ka cire kana hana mana sallah ko kana hana mu yadda da cewa Allah shine ubangijin da ake bauta ko kana hana mu da yadda imani da annabci annabi Muhammadu to ka cire naira 10 ga sai mi duk abin da za su yi sai
an riga an ƙare, mugu ne. Iyaka a duk 'yan sauran watannin nan irin muguntar da yawa mutane ita Allah ka sa ta bi shi har ƙarshen rayuwa ta yi. Yaka abin zamu magana cewa ka a yi a ja da baya, ka taɓa ganin ya fuskanci na ya jawo da baya? Abin jawo da baya. Lokacin da an kai mai ku 1985, ku saurara ku jami an ka zarge shi da shi. Taurin kai, in ka ce ɗan karin taurin kai gare shi. To Allah ya canza mai halitta ne? Shi yasa ai aka cewa Buhari na yara, ai yara matasa lokacin da yayi mulkin nan sannan kuna yara ana goye da ku, ba ku san bala'in da uwayenku sun ka shiga ba, wanda tuji ka ga bi shi. Ai yara ne matasa da ba su hali ne ba, amma yanzu ka ai sun sani ko, tun da gidanku ko da ya hau ana da fashin kaya yanzu garin kwaki aka ci. Mugunta ba abin da a cikin zuciya ta illa mugunta, shi yana bakin ciki ya ga mutane na walwala, kuma wallahi in yana mutuwa sai mun yi walwala, wallahi ba abin zai hana mana walwala. Duk ya gama mugunta ta haka yadda ya gane mu kuma haka zai bare mu, kuma Najeriya za ta ci gaba da existing har bayan wucewa ta yi. Bakin ciki zai kashe shi don takaicin mutane ya kaji kuma ba abin da zai iya yi. Don haka magana cewa wai ai kira kada gwamnati ta canza ka ai kaza, wannan an wuce wurin. Ku kyale in an ka canza, in naira 10 kai hasara kai addu'a ka ce Allah shi isa ma. Allah zai isa ko ba zai isa ba? Zai isa, shikenan iyakanmu da shi Allah ya isa. Ai shi Allah fi na. Inda wannan motsa in ce Allah shi isa ku ce amen. Sai mu yi maganin Bello, duk duniya ya maganin Bello yabo. Duk duniya. Ko gwamnatin kware balle gwamnatin Tinuwa. Tinuwa ka maganin Bello yabo, Tinuwa to nawa ne gani? Tun yana shugaban ƙasar soja ne ka wa'azi, an ka korai wasu sun kai ta taho, tun ka har ya taho kuma gashi bari na zai ina wa'azin ya tafi. Kai an da Tinuwa, Bello ya muna da Tinuwa, Bello ya bai da Tinuwa. Duk wanda in Fir'auna ya dawo kuma wa'azin nan yana bari na in shi, don ba gidansu ne ka yi ne ba, masallaci na ne nan mallaka ta ni gina abina. Gwamnati ba ta zo ta ce ba so a roshe sai in shige ba da gidana sai in ce matata ta ja, ban ma son Allah ramma, matata ta ja, in ta ja in fassara. Ku diba dabarar da ni duk lasfikoki na ai cikin gidaje na suke, ga 4 cikin wanga gida, 4 cikin wancan gida, 4 cikin wannan, duk ko dai ka roshe masallacin ba za ka roshe bin gida ba, kuma ko ka roshe dai filin nawa ne. To mu tafi. Ku kyale shi duk abin da ya kai, iyaka ku yi ta gwangwada mai Allah ya isa. Ku tashi ku yi qiyamul layl, ayi azumma, ayi ta mai addu'a. Duk irin manufa ce ga 'yan Najeriya, Allah ka bi shi da irin wannan manufa. Kuma ba shi ɗaya ba da shi duk waɗanda a tare da shi. Waɗanda ake zauna ai waɗannan shawarwari miyagu na kuntata ma mutane. Yadda sun ka sa mutane cikin kunci, Allah ka haɗa duk kuncin mutanen Najeriya kusan miliyan 200 kamar sai gare su. Yadda sun ka ɓata ran mutane, Allah ka ɓata nasu rai. Yadda sun ka sa mutane cikin wahala, Allah ka wahal da su. Yadda sun ka sa mutane cikin talauci, Allah ka talauta su. Dukiyarmu da sun ka sata, Allah ka sa ba rabon su bace. Allah ka sa ta zama musu bala'i. Allah ka sa bala'i ne sun ka ɗaukan makansu. Sai kama da su kenan. Kuma ba a bugun yaro a hana mishi kuka, ba doka Najeriya ta hana addu'a, in kuma akwai ta zo a karanta min. Dokar da ta hana Bello ya bai addu'a, yan akwai ta zo a karanta min, ko ta Allah ko ta Nasara. A zalunce ni in ce Allah ya isa min, in akwai wannan doka. Masu cewa ba a shugabanni ba kaki addu'a, waɗannan wani suka haɗa ba ni ba, don ni ayoyin Ƙur'ani gare ni da hadisai inda an kai baka addu'a ga shugabanni. Jahilai suka waɗa mu wannan magana, ba a shugabanni baka addu'a, wacce ma sannan shugabanni an ka ce waɗannan shugabanni ne, waɗannan ƴan iska ne ba shugabanni ba ne. Allah ga Najeriya nan ga hannunka, ga bayanka nan mutanen Najeriya. Allah duk wanda ya tsangwame mu, Allah ka tsangwame shi. Duk wanda ya kuntata mana, Allah ka kuntata mai.
wanda yayi muna sata Allah ka kawo waɗanda za su taushe su amso mana dukiyar mu da sun kasata duk abin da sun kasata Allah kakkasa mishi albarka Allah ka sa ya zama musu bala'i yadda sun ka karya gidajen mutane Allah ka karya su, ka karya gidajen su, ka karya mulkin su Allah ka sa su bar mulkin nan cikin kaskanci da walakanci Allah ka sa ka su kare mulkin nan lafiya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk